wa za ya bi tawagar zirari inda gaji ko kuke da gani kallon ku nake ina tunani ku za ku raka ni inda zani ku ne gaba duniya matasa za a yi abin da kuka amsa kun gagara ko fage na gasa a cikin mafi da 'yan baranda domin rayuwa tana ta tsada ne kogi za a ce wasu da doki da kara sunan sadanda fatar akuya ai ba ta ganda misali na kudai da hatsi abin mora ya wuce watsi a firgita in kuka yi motsi tumbal da kan tabare tilas a saki da kunyi bore yau ta zo gobe bijiranta ruwa ke maganin kazanta domin lada kan yi bauta komai sai da ku an aminta Allahu ya amshi addu'ata mu bar ga mu haɗa kawunan mu ragama mu riƙe da hannuwan mu daga ranar mun kashe gishin mu mu daina shiga mota ta alfa ta je mu gurin da babu rumfa ga mali ya duku gyara rafi sanda ita ce idan makafi in kun zama duku ba littafi yau ba a duba matsalar mu gudun da tuno akan aran ku walita ba yin biyan ku sai dai a saka ku tashi zuga shedan kuma na bugan ku ganga in an ka biyo ku sai ku ruga sanadi da gudu ku ya ga riga wani ma ya diro ta kan katanga koyin maka gunku fa'ida ne a gurin jama'a kwa matsala ne manya kuke gobe gun mutane